Ya Shakken yaro ne sarkin bayani, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allahu akbar. Da kabbara muke gane dukkan musulmi. Allahu akbar, Allahu akbar. Da duniya suke ado ba da annabinmu ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuna gani a taɓa shugabanmu da yi. Allahu akbar, Allahu akbar. Mu muna gani ba za mu kyalla haka ba. Ya La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi kaji inda gaskiyar bayani take walla. Muna gani muna ta ji a ketare da dama. Ashe cikin kasar mu zamu iski wanga walla. Me kuke nufi ne? Me muke jira ne? Dukkan musulmi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allahu akbar. Da kabbara muke gane dukkan musulmi. Allahu akbar, Allahu akbar. Da duniya suke ado ba da annabinmu ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuna gani a taɓa shugabanmu da yi. Allahu akbar, Allahu akbar. Mu muna gani ba za mu kyalla haka ba. Kowa ya san Najeriya kasar musulmi ce. Ba faɗa muke da kuwa ba batun ku ce mu ce. A lokaci guda ku ɓata shugaban mu sai mu ce za mu bar ku dan muna zaman gwaje ɗaya. Ba za mu bar ku ba. Wai ina musulmai ga mu nan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allahu akbar. Da kabbara muke gane dukkan musulmi. Allahu akbar, Allahu akbar. Da duniya suke ado ba da annabinmu ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuna gani a taɓa shugabanmu da yi. Allahu akbar, Allahu akbar. Mu muna gani ba za mu kyalla haka ba. Zama muke da ku cikin zaman lumana. Ubangiji yana ganin mu ba mu cin amana. A zahiri da baɗi na a ko ina mu zauna. Gashi ta fito fili ku ba zama amana. Kare addini kuma mu kare na. Ku sake haka to akwai shiri gare. Kunne idan ya ji jiki ko ya riga ya tsira. Mafita gare ku. Allahu akbar. Shawara da kabbara muke gane dukkan musulmi. Allahu akbar, Allahu akbar. Da duniya suke ado ba da annabinmu ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuna gani a taɓa shugabanmu da yi. Allahu akbar, Allahu akbar. Mu muna gani ba za mu kyalla haka ba.